Alhaji na wuni. Ya aiki. Matata ta yi bara goba shinkafa. Wallahi gobe suna. Tintini baka ta da komai ba sai. Wallahi sai hankali. Wallahi da Allah ya ce maka mu. Bara goba shinkafa. Wallahi ba shi bara goba shinkafa. Ta yi tsauri taimako yadda ya Salamu alaikum. Salamu alaikum na aiki. Ya gida kwana biyu. Wallahi Alhaji wajen taimako. Alhaji mata ta yi gobe suna. Alhaji to me za mu ma? taimaka mu. Mu maka mata ciki? Allah taimaka mu. Allah taimaka mu gurin Malam da Allah ni ma da matsala na tashi ka bani waje. Ka ta kan la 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 wa alaikum salam ya aiki ya gida to alhamdulillah ya jama'a to mun gode Allah abokina mata na ta yi gobe suna ba shinkafa ba rago shine sai barka taimaka min da Allah da annabi gobe suna wallahi gobe suna kuma tuntuni baka zo ka sanar da ni ba abuwa yayi yawa a taimaka min da Allah da annabi to balance dai zan kai ita kadai ce ta rage to Allah ya saka da alkhairi to ga ta dai ni ma ban san ina gani ma haka zai zo na gode Allah ya saka da alkhairi na gode yawa madalla ka gan shi ne shekaran jiya a aure a wata uku har ta haihu mata Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Aiki. Ana barka da ya kwana biyu. Lafiya kalau. Ya kasuwa. Alhamdulillah. Ya gode ke so. wanne kake so daga Wani nawa ne? sauki kenan. Da mun sauki wannan shi kuma nawa ne shi? Wannan 55 ne. Allah kai mun sauki wallahi gari ba ku gobe suna. Lafiya mai gida ka kwanta a nan? Lafiya lau. Bacci nake yi. Ka tashi mu shiga ciki mai gida? Ah, ba zan shiga ba, na sha wahala, ba zan je ba. Ba zan je ba, na sha wahala. Mai gida ka ci? Kina da kuɗin rago?